Lokaci kenan, aya zamani kenan. Zamani na da lokaci kuma lokaci baya jira, saukaci wa lokaci babu fifike ba a fira. Kaduma akwai jawabi ga masu kundin shahara, akwai bakar waya kan zuwa a ce gagara. Na ga kalubale iri da iri wanda an kai mini, masu kyara gare ni yau gashi so na kewa kwarjini. Ba na jin kai da ta gama ko biye wa rudin zamani ko biye wa rudinsa za ya yi wadana a sani. Wasu wannan fodiyo na burin na kammala dan na fara aikin